بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي أمام سؤال بركة دوين دو كي منارك الله سبحانه وتعالى يسنيا كنا جكين كوش الله فيا لكو دا إيا لنك دكان مسلمين دو اندسو كي أتيغا بدا كاو دروسا وان دو مكفارة دنگان دا لتاهن توحيدي لتاهن دي كي مغانا أكن كديتا الله ودكومني سنت شركة wanda mun fara bayani akan abubuwan da suka shafi ma'anar tauhidi da kuma nau'ukan tauhidi. A yau idan Allah ya so da zamu shiga cikin nau'i na uku, shine tauhidin sunayen Allah, kadaita Allah subhanahu wataala da sunayen tsatsalkakku Allah subhanahu wataala. Mutum ya zamanto ya kadaita Allah dangane da sunayensa ba tare da hada shi da kowa ba, ya zamanto kana kiran wani Allah da sunayen da suka cancanci ka kira Allah subhanahu wa ta'ala da su ba. Saboda haka mallam yake so ga mana me yake nufin da cewa sunayen Allah, bi ma'ana shine maluma ke kira da larabci tauhidul asma' was sifat. Mallam yake huwa al-i'tiqadul jazim bi anna Allah azza wa jal lahu al-asma'ul husna, shine mutun ya kudurta wanda ba shakka ba tantama akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala lalle yana da sunaye kyawawa. وأنه متصف بجميع صفات الكمال، سنكم الله يسفنت دكن صفوفي دا سوناي تككو با تار دا وني نكسابا، ومتنزه عن جميع صفات النقص، سنكم الله سبحانه وتعالى يسألك دا دك وني سوناي وني سوك زمانتو اكوي توايا كو رغوة كو إلا أتكنسو. وأنه مالا شيني كي أبن داكي نهي دا وانا أبن داكي تيوا توحيد الأسماء والصفات سوناي الله دا صفوفينسا. والإيمان بكل ما وصف الله به نفسه، sannan mutun ya zamanto ya yi imani da dukkanin sunan da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta kanshi da shi, ya zamanto musulmi ya zamanto ya yi imani da shi. Aw wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da wannan sunaye ba tare da ka masalta Allah ka misalta Allah da wani sa ba, ko ba tare da ka tauye ko ka juye ma'anan wa'annan sunaye ba. Saboda Allah subhanahu wataala yake ga mana cikin wata sura, a cikin suratul ashura, Allah subhanahu wataala yake cewa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, babu abin da yake kama da Allah, babu wani abin da Allah subhanahu wataala yake kama da shi, ko wannan abu yana kama da Allah, babu cikin sunayensa da siffofinsa da wurin bauta masa da komai ba abin da yake kama da Allah subhanahu wataala. Allah yake huwa as-sami'ul basir, kuma Allah shi mai ji ne kuma mai gani. Saboda haka wannan sune mallam yace abin da ake nufi da tauhidin sunayen Allah da siffofin shi. So mallam yace wajibi ga kowane musulmi dangane da sunayen Allah da siffofin shi. Me ye wajibin mu dangane da wannan sunayen Allah da siffofin shi? Mallam yace al-wajibu fi nusus ash-shar'iyyah al-warida fi sifat Allah ta'ala إثبات ألفاظها ومعانيها على الوجه اللائق به تعالى. واجب قدوك كون مسلمي مؤمني وندي إيماني دا الله دا من زننسا دا سونا يا الله كاوا وات الككو تواجبيني أكنشي زمن تومي مالتي إيماني دا وأن سونا إثبات ألفاظها ومعانيها يتبت دا لفظ وأن سونا kara ce idan an ce Allah yana ji sai ce a Allah bai ji, ya zamu ce wa Allah yana ji, kenan mun maida shi kaman dan adam. Idan mun ce Allah yana gani sai ce a zamu ce Allah yana gani, kenan mun maida shi kaman dan adam. A'a, Allah yana ji jin da ya cancanta da shi, kuma Allah yana gani ganin da ya cancanta da shi. Saboda Allah subhanahu wataala shi da kanshi ya tabbata mana cewa huwa as-sami'ul basir, Allah yana ji kuma yana gani. Saboda haka dukkan wani siffofin Allah da sunayen Allah kamata mu tabbatar ma Allah subhanahu wataala da su ba tare da kamanta shi da halittunsa ba. Saboda haka mallam yake mana dangane da wannan, aka tambaye wani malami shahararre Imam Malik, da aka tambaye shi dangane da sunayen Allah. Bal akwai wata aya da Allah subhanahu wataala yake ce Ar-Rahmanu 'alal 'Arshi istawa, Allah subhanahu wataala ya daidaita akan al-'Arsh. Al-'Arshin shi Allah mana ya daidaita sama al-'Arsh. To shine aka tambaye wasu malama suka tambaye ko wasu suka tambaye Imam Malik, kamar ya za a ce Allah ya daidaita a sama al'arshin shi? Kamar irin zaman da muke, za mu ce ya zamana ya daidaita, shine yake al-istiwa'u ma'lum,
yake duk lokacin da kake mutun ya daidaita aure an san me yake nufi da daidaita wal kaifa majhul da yadda amma ka tambaya cewa tayawe kamar ya daidaita wannan Allah ka dai sani sai na yake wal imanu bihi wajib yin imani da wannan kuma wajibi ne ga dukkanin musulmi tabbata cewa lalle Allah subhanahu wataala ya daidaita sama al'arshin sa tayaya wannan ba mu sani ba to yayi kamata mu yi imani da shi sannan Imam Malik yayi da magana cewa was'alu anhu bid'a yake yin tambaya taya Allah subhanahu wataala ya daidaita yake bid'a ne saboda haka wannan yana shiga dukkanin sunayen Allah da sifofin shi kace taya Allah ke ji zamu ce ya tabbatar mu kansa ji kuma in an ce ana ji kowa ya san an ce mutun na ji yadda yake ji amma taya Allah subhanahu wataala yake ji ba mu sani ba wajibi ne kuma yi imani da Allah subhanahu wataala yana ji sannan kuma yin tambaya akan ya yake ji wannan bid'a ne saboda haka dukkanin sunayen Allah da ji da gani da kuma hushi da sauransu dukkan wani suna da Allah subhanahu wataala ya tabbatar ma kansa da shi ko manzo Allah ya tabbatar masa da shi to wajibi ne mu yi imani da shi ba tare da tambaya tayaya kun ba tare da tambaya tayaya zaman to kaza saboda Imam Malik yace was'alu anhu bid'a saboda haka daga cikin maluma ko maluman da suka ka bayani dangane da sunayen Allah da sifofin sa suka nuna cewa bai kamata shi musulmi zaman to yana da tantama ko shakku dangane da wannan sifofi ko sunaye ya kamata ya zaman to yayi imani da su imani na gaskiya wanda bai tare da kowane shakka saboda haka akwai Imam Abu Hanifa wanda yana daya daga cikin mayyan maluman fiqhu wanda suka gabata Imam Abu Hanifa rahimahullah yake cewa la yusafu Allah ta'ala bi sifatil makhluqin ba a sifanta Allah da sifofin halittun shi wata sifa da kasan na wanda ya zamanto halittun Allah ke da shi ba ka sifanta Allah da wannan sifofi wa ghadabuhu wa ridahu min sifatihi yake hushin Allah da kuma ridarsa duk yana daga cikin sifofin Allah bila kaif ba tare da mun tambaya to tai Allah ke hushi tai Allah subhanahu wataala yake dariya tai Allah subhanahu wataala yake yarda la za mu yi imani da shi ba tare da tambaya ta kaka ba wa huwa qawlu ahlus sunna wal jamaa to yin fadin haka cewa yin imani da sunayen Allah da sifofin sa wajibi ne yin imani da su kun ba tare da tambaya ba ko ba tare da kamanta shi da wasu halittun sa ma yace wannan shine maganganu ahlus sunna wal jamaa gabaki daya wa nasifuhu bima wasafa nafsuhu bihi malaki zamu sifanta Allah yadda ya sifanta kanshi da shi saboda haka yana da kyau musulmi ya zamanto ko da yaushe ya nisanci irin wasu aqidu munana wa'anda ke son kwakwala ko masa ayyan adam shakku dangane da ubangijin su ba domin yanzu lokaci ya kai har yanzu ana samu wasu daga cikin wa'anda ake kyautata zaton na kware da ashe bata gari ne masu kokarin sanya mu ayyan musulmi irin wannan abu a cikin kawunan su kan cewa taya aka yi kaza to shi Allah ya yake to ya kaza wa'annan abudu ya kamata idan ya zo mutum ya kokarin kore su daga kanshi saboda wannan idan bai annaya zai kada cikin wata hanya wanda ya zamanto bai kamata ba saboda haka akwai wani malami da yake cewa Na'im ibn Hamad wanda yana daga cikin mayyan maluman Imam al-Bukhari wanda mun san shine ke da wannan littafin Sahihul Bukhari Na'im inna yake cewa man shabbaha Allah bi shay'in min khalqihi faqad kafar duk wanda ya kamanta Allah da wani abu daga cikin halittunsa malaki to musan cewa wannan mutun ya kafirza saboda bai kamata ga musulmi zaman to zaka siffanta ko ka kamanta Allah daga ɗaya daga cikin halittunsa ba saboda haka wannan a takeici shine abin da ya shafi yin imani da sunayen Allah da sifofin shi kenan mu yi imani da shi imani kudurtawa a zuciya ba tare da kuma mun kamanta Allah subhanahu wataala da halittunsa cikin wannan sunaye ko sifofin su ba tare da kuma mun tambaye ta kaka ko ta yaya Allah subhanahu wataala yake da kaza ko ta yaya yake kaza bal imani ga wannan abubuwa yace wajibi ne kuma yin tambaya akan haka ta yaya zamanto haka malam Imam Malik yace mana bid'a ne
bai kamata mu yinka yin tambaya ta ya Allah ya kaza, ta ya yi zamna, ta ya yi tashi, ta ya yi dariya, ta ya yake hushi. Wajibi ne ga kowane musulmi ya imani da shi ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana, kuma ta yadda ya cancanta da shi. Saboda haka malai ya ci gaba da yi mana bayani akan dangane da abin da ake cewa ibada. Idan an ce ibada, wane yana ibada, wance tana ibada, wai me ake nufi da ibada? To shine malai ya ce mana abin da ake nufi da ibada, ismun jami'un لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. إذا أنت إبادة شيني مالي تمنى شيني سوناني واندي حتى دكاني واني أبند الله سبحانه وتعالى يكيسو إبادة دكان واني أبند كيكي إندي الله سبحانه وتعالى يكي أنا سوى أنا أبو تو كان إبادة كمر مالي تمنى نغنغنو إبادو نمغنى ko ibadu na aiki, ko ya zamanto wannan aikin, ko wannan magana na zahiri ko na batini, kenan duka wani nau'i na ibada wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake son sa, ko duka wani nau'i na aiki wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake son sa, na magana ne ko na aiki ne, na zahiri ne ko na boye ne, to wannan shine ake kira ibada. Matukar Allah subhanahu wa ta'ala yana son wannan abun, to sawa'un aiki ne ko magana ne da ake fadi a baki, to malamin ce wannan shine ake kira ma ibada. To malamin ce abinda ake nufi da az-zahira, ayyuka na bayyane. Ayyuka na bayyane shine malamin ce mana kamar at-talaffuz bish-shahadatayn, furta kalimar la ilaha illa Allah, wannan ibada ne. Domin duk lokacin musulmai zaman to kana yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, kana su la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, yanzu kana nan kana ibada amma na furci na bayyane, kenan kana ibada wanda ya zamanto na bayyane. Ko wassalati malaki, ko sallah, kana sallah, sallah nan da kake ibada ne kake, sai dai wannan ibada na bayyane ba na boye bane, ko azumi, ko hajji, ko jihadi, to malaki wannan abubuwa duka ibada ne na bayyane, ko yin umarni da alkhairi da hani da abubuwan da suka zamanto Allah subhanahu wataala ya ki, to wannan malaki ko kira zuwa ga aiki, zuwa ga addini, ko kira zuwa ga hanya tafarki na gaskiya, to malaki wannan abubuwan duka ibada ne wanda suka zama to ibada na bayyane. Kenan yau ta ambaton Allah zikiri ko fadin la ilaha illallah da sallah da zakka da azumi da hajji da jihadi da kuma kiran mutane zuwa ga ayyuka na alkhairi da hana su zuwa ga ayyuka munana, to malaki wannan duka nau'i ne na ibada na bayyane. To me ibada na boye? Abin da ake nufi da ibada na boye shine malaki al-imanu billahi, yi imani a zuciya da Allah cewa ka tabbata cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma shine mahalicci yanda ya cancanci a bauta mishi, to wannan ibada ne. Wa mala'ikati, da gaskanta mala'iku Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma wannan ibada ne. A cikin zuciyarka kana yin imani da Allah, kuma ka gaskanta da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala da littafansa da manzanninsa, wannan duka nau'uka ne na ibada, sai dai a boye ba a gani. Dan mutum ya ce maka ni na yi imani da Allah, ba zai taɓa ya ka buɗe zuciya ka ga imani yadda yake ba, inna ma shi wani ibada ne na cikin zuci wanda ba a gani. Sannan kuma yin imani da ranar tashin alƙiyama sawa'un, da kuma yin imani da kuma da ƙaddara sawa'un, wannan ƙaddara alkhairi ne ko sharri ne, to wannan duka sun zamanto nau'uka ne na ibada wanda suke boye. Sannan kuma malaki yana daga cikin nau'uka na ibada na boye, malaki khashiyatullah, jin tsoron Allah. Yin tsoron Allah yana cikin zuci ne, ba a bayyane yake. Saboda haka a cikin wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-taqwa hahuna, yin tsoron Allah da taqwa yana ana, bi ma'ana ya bambanta da sallar da zaka yi ana gani. Zaka zo kai sallah ga hili ana ga kana sallah, kana ibada, to idan zamanto cikin wannan sallah baka hada yin tsoron Allah ba, kenan yanzu kai ka yi ibada na bayyane, amma ibadan na boye baka ci nasara a kai ba, tunda baka yi ba dan yin tsoron Allah. Amma duk lokacin da ka yi sallah a bayyane ana gani, sannan cikin zuciyarka kuma ka kyautata niyyarka don yin Allah, kuma don yin saboda Allah subhanahu wa ta'ala, kuma don jin tsoronsa, to nan za a ce ka haɗa biyu, gashi ka yi ibada a bayyane kuma ka yi ibada na boye, shine na jin tsoron Allah a cikin wannan ibada. Shine ma yake wa tawakkul alaihi, dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma wannan nau'i ne na ibada, da kuma neman taimako, da kuma so abu dan Allah, da kin abu dan Allah,
wa'annan abuwa duka nau'uka ne na ibada wanda suke a boye. Kenan takeice mallai yake mana ibada shine dukkanin wani abu da Allah subhanahu wataala yake son sa daga cikin ayyuka wa'anda suke bayyane ko wanda suke boye, daga cikin maganganu wanda zaka faɗa ko ayyukan da zaka yi, sawa ne zaman to ayyuka na boye ko na bayyane. Sannan mallai ga mana nau'uka na ayyuka na bayyane da nau'uka na ayyuka na boye. Wannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu abun da muka faɗa daidai. Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi, kurakuran da muka, Allah ya gafarta mana da mulku baki daya. Allah ya ƙara hada mu a cikin wasu darussa na gaba da zamu zo mu kawo annan bayanai da suka shafi littafin tauhidi. Wannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu iko yin koyi da abun da muke ji ana ga ya mana, kuma ya nisanta mu da duk wani abun da zai nisantar da mu daga Allah subhanahu wataala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.